Wata jaruma a shafin sada zumunta da ake kiranta da Lima, kawar jaruma Nafisa Abdullahi, ta yi zagi a kasuwa akan shigar da jaruma Rahama Sadau ta yi a wayewar garin jiya. Masu kallon mu da masauraran mu ku dai cigaba da kasancewa da mu. Wannan shirin na zo muku ne kai tsaye da gidan TV na Babaji TV 24. Wannan ita ce jaruman nan ta sada zumunta da ake kiranta da Lima, kawar jaruma Nafisa Abdullahi, wadda ta yadawa Rahama Sadau magana akan wannan kaya da ta sanya. To ku dai dan shakata da wannan, inda mun daga hutun takaitaccen lokaci za mu kawo muku cece-kucen da ya faru tsakanin jarumar Rahama Sadau da jarumar sada zumunta Lima, kawar jaruma Nafisa Abdullahi. Inda ranka ka sha kallo ba ta dare ka nemo suna da sanni. Barkamu da dawowa daga dan hutun takaitaccen lokaci. To masu kalama da masu mu kada dai ku manta, kamar da muka gaya muku cewar wani cece-kuce ya faru tsakanin jarumar sada zumunta Lima da kuma Rahama Sadau. Bayan Rahama Sadau ta sanya wannan kaya, ta wannan hoto, da dama abubuwa da dama sun faru a shafinta na sada zumunta, inda mutane mabiya bayanta suka faffaɗi maganganu akan wannan kaya da ta sanya, suka nuna mata cewar wannan abu da ta bai dace ba. Daga nan kuma sai muka faɗa shafin sada zumunta na wannan jarumar sada zumunta Lima, kawar jaruma Nafisa Abdullahi, inda ta ɗauko hoton wata shahararriyar mawaƙiya a ƙasar Turai wadda ake kiranta da Beyonce. Ta sanya irin wannan dressing da jaruma Rahama Sadau ta kuma ɗora a shafinta na sada zumunta, take furci da cewa inda wani yayi rawa aka bashi kuɗi, wani kuwa idan yayi ɗan karan doka zai ci. To wannan shine furcin da jarumar sada zumunta Lima, ga Nafisa Abdullahi, ta faɗa, ta yadawa da jaruma Rahama Sadau magana akan wannan kaya da ta sanya. To amma dai jaruma Rahama Sadau bata tanka mata ba, bata kuma ce komai ba, inda daga bayan wannan hoto da ta dora na wannan kaya da ta sanya kuma muka hangi jaruma Rahama Sadau kuma tana mai roƙon mabiya bayanta da kuma masoyanta da kuma al'umma da suka ga wannan abu da ta yi a shafin sada zumunta, take roƙon da a yafe mata. Bayan jaruma Lima ta dora wannan hoto ta kuma yi wancan furuci, ita dai jaruma Rahama Sadau bata ce komai ba. To muna dai fatan kada jaruma Rahama Sadau ta ce wani abu, domin idan ta ce wani abu ba san inda rigima za ta tsaya ba, domin an ce in ka san farkon rigima to baka san karshen ta ba. To masu kallon muku ne da kuma ta wannan shiri na zo muku ne kai tsaye da gidan TV na Babaji TV 24 a cikin shirin na kai tsaye daga masana'antar Kano. Kada ku manta idan kun kalli shirin mu ku danna subscribing ku kuma danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shirye kai tsaye da zarar mun dora. Babaji TV 24 ta ku ce a koda yaushe.